'Yan majalisunmu na nan, muna da bambanci da su da yawa. Wallahi ba ɗan majalisan Abuja da ake bashi constituency project fund. Atatanmu shine kowace jiha ana baku biliyan 1 ba kuɗi ba. Envelope za a baku na biliyan 1 ku kawo aikin biliyan 1. Me ake yi? Sai a ce kaman Kano ku 27, biliyan 1 nan ma mutum 27 ake raba ba kuɗin ba fa. In kaman namu mu 8, in ka raba biliyan 1 a tsakanin mutum 8, miliyan 125 ne. Sai a ce gagdi ka kawo aikin da ya daidai da miliyan 125. Maje ka kawo aikin da ya daidai da miliyan 125. Jihan da 'yan majalisunsu sun fi yawa, wasu ma miliyan 35 ne kamar su Kano 25, domin ka raba biliyan 1 a cikinsu. So in ka samu wannan aiki shine naka, shine na al'ummanka. Any other aikin da ka gani a constituency ka to iyawanka ne zai je ya nuna yadda za ka buga nan ka buga can a kara maka ayyukokin a constituency ka. Ɗaya kenan. Na biyu, ba a taba bani ni constituency project money in kawo project da ya fi more than miliyan 125. Wallahi ba a taba bani ba sai this year. Me ya faru this year? Shugaban kasa ya kawo mana budget sai ya ce mana to House of Reps daga miliyan 125 ya ba su biliyan 1, kowa ya kawo aikin da ya kai biliyan 1. Senate ya ba su aikin da ya kai biliyan 2. To ku ji abin da ya faru. Daga January last year December da aka fasin budget din zuwa yau, har yanzu ba wai namu aikin ba da muka sa ba, har nata aikin gwamnatin kanta babu naira 1 na capital da aka ba kowa har shekara, sauran wata 2 shekara ya kare. Ni ba a bani ba, Maja ba a bashi ba, duka Lalu ba a bashi ba, wallahi ba a bamu ba. Sai last week ya kira speaker ya ce babu kuɗin da za a iya yin budget na 2025. Sai ya ce biliyan 1 da aka baku speaker ka je ka gaya ma 'yan majalisa ya yi cutting 1 billion project namu to 500 million, 50%.